abokinka Imrana gashi nan yayi arziki, ga malam Sa'idu wannan yaron uban sa ido wanda yake da bala'in kallon mata, budurwa ko matar aure ba wacce yake kyalewa, wai shi ma yayi arziki. Mutanen banza duka suna arziki da baka komai, yau kai ne a cikin bakin talauci. Boka ni yaro ne, amma so nake in zama yaro da kuɗi, abokin manya, su kuma mata sai wacce na zaɓa. Ka sa ranka kayan arziki. Yawwa, da fari dai ina so in bi Bill Gates kuɗi, Dangote, ɗan Tata, Aminu Dogo da dai sauransu. Idan wannan ne an gama, sai dai akwai abubuwan da za ka kawo mana. Ka yadda za ka kawo? Boka, ko menene ni zan kawo. Boka Dakata yaro, idan ba baka kawo ba za ka halaka. na yadda. Za ka kawo mana hantar bakin kiyashi mai furfura a kansa, sannan za ka kawo mana sauro mai sikila da shanyayyen hannu, sannan za ka kawo marga-margan katon balagaggen kwado wanda in yi kuka daga nan za a ji har India. A bar arzikin na hakura. Uban wa ya gaya ma ana saba umarnin boka? Sai ka kawo mana wayannan kayan yanzu nan. Idan ko baka kawo ba, minti 5 ba za ka kara ba a duniya, za ka mutu.